sata ansa da gaggawa, sata ansa da gaggawa, samari da 'yan mata, matan aure da 'yan mata da suke gida. Satan ansa da gaggawa yau take Asabar 20. Idan saurayinki ya ce miki wai tsabar renin wayo, wai miji sai ya je ya ce wa matarsa wai zai tafi maulidin kwana, zai tafi ne ya je ya kwana da wata saboda kirsimeti gobe. Idan saurayinki ya ce miki yana da wani abin yi ko kuma yana busy ko yana da waye-waye bikin abokinsa, wallahi tallahi duk ƙarya ne, wallahi tallahi tarewa suke da wata shegiya su je su kwana daga yau gobe har ranar litinin. Monitoring din mijinki ko ki monitoring din saurayinki da matsala ya su, wallahi tallahi da matsala, wallahi tallahi ku sawa samarinku da 'yan mata da mazajen ku ido. Wallahi idan mijin ke da gida ce miki wai yana da maulidin kwana ko kuma yana da waye din kwana ko yana da aikin kwana ko kuma ya tafi aiki ko ai kira shi aiki kaza ba zai dawo ba sai gobe, na rantse da girman Allah ƙarya yake yi. Haka kai ke ma idan saurayin ke ce miki ai kaza yayi kaza gurin aikin mu kaza ai kazan nan yayi, wallahi tallahi ƙarya suke yi, munafikai. Wallahi wasu suka ajiye wa'annan 'yan sabon garin nan suka je suka ajiye su za su tafi wai ana zuwa cin banza. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi zuwa cin banza suke je su kwana tare da su. 2000 ta ishe su. Wallahi ku sa samarin ku ido, ku sa wa mazajen ku ido. Wannan satar ansa na baku. Kun san me yasa na baku wannan satar ansa? Gani ne zahiran yanzu a ido na aka yi wannan abu wani da matarsa, saboda haka ku kiyaye.